kai mubaya agun halifa ko kami kawiya da da'a ko kwa yanzu kusha Muhammad. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب الأصر والزمان أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang muslimin, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To zan fara da abinda na saba yi da farkon al-Muharram shine da tayin murna. Tayin murnan shiga sabuwar shekara. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen shekara hijira 432. Yanzu mun shiga 434. Wannan ni'ima ce babba da cewa Allah ta'ala ya nuna maka ƙarshen shekara lafiya, kuma gashi kuma ka shiga sabuwar shekara. Kamar da yazo a cikin ma'furi akwai addu'an ƙarshen shekara wadda mutum zai salla raka'a biyu ko wace raka'a da Fatiha da Qul huwallahu 10 da ayatul kursi 10, sannan kuma ya wadda addu'a bayan a salla din yana mai cewa ya rabbi, abinda na aikata a wannan shekara wanda ka hana ni, ni kuma na yi takaka na aikata, ina roƙonka ya rabbi ka gafarta mini. Kuma abinda na aikata wanda ka umurce ni, ina roƙonka ya rabbi ka karɓa mini. Ya kai mai karimci ne, wani abu mai kama da haka, na kawo tarjuman shi a taƙaice ne. Da siga biyu, akwai sigan farko da ke ƙaddamar da roƙon gafaran zunubi, ƙarshe kuma karɓar lada, da kuma wani sigan da ke cewa abinda na aikata wanda ka umurce ni kuma ka yarda da shi ka karɓa mini, wanda kuma na aikata wanda ka hana ni, ni kuma na yi na bijire na aikata ka yabe mini, kai mai gafara ne. To aka ce mutum ya faɗi wannan, shedan zai kururuwa ya ce ya kai cansa. Abin duk wahalan da ya sha a wannan shekaran, wannan bawa ya rusa da wa'innan kalmomi. To kuma in mutum ya shiga sabon shekara har wallahi ana son shi ma ya buɗe da sallah raka'a biyu, ba ayyana ko me mutum zai karanta ba. Ya shi kuma ya addu'a wanda matsalahinta Allahumma antal ilahul qadim wa anta al ilahil qadim. Ya Allah, kai Ubangiji na ne na tun fil azab, kuma wannan sabuwar shekara ce, ina neman tsari ta wajenka daga shedar sinan ne, na kuma neman kwantaya maka anka a kan wannan rai mai umarni da mummuna aiki. To shi ma ya zo a ƙarshen addu'a, kaga duk mutum ya biɗi alkhairin shekara ɗin ya nemi kuma kariyan Allah daga ainihin sharrin shekara ɗin. To aka ce idan mutum
ya har wala akwai masurai daban-daban na sallolin daren farko daga ciki akwai mai raka'a biyu da qul huwallahu goma sha ɗaya dai wanda aka ce mutum yi wannan sallah gashi gari kuma ya tashi da azumi to Allah dai ya kiyashe sharrin wannan shekarar ya sadar da shi da alkhairin wannan shekarar to sannan kuma wato kenan ka aqidaya an riga an fara da shi an shiga sabon shekara saboda haka ne ya zama kun ga wannan abin a taya mutum murna ne cewa Allah ta'ala ya nuna masa ƙarshen shekara ya shiga sabon da fatan Allah ta'ala ya sadar da mu da duk alkhairin da ke wannan shekara sabuwa da muka shiga ya kiyashe mu kuma duk sharrin da ke cikin shekara ya kuma nuna mana ƙarshen shekarar lafiya ya nuna mana kuma farkon shekara ta gaba 2434 lafiya insha Allah wallahi to bayan ta yi murna da shigan sabon shekara har wala wani kan tunatar da mu dangane da ƙidayen hijira cewa mu a musulunci muna ƙidayenmu ne da hijira hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi daga makka zuwa madina bayan an aiko shi da sako yana ɗan shekara 40 ya shekara 13 yana kira a makka sannan ya hijira zuwa madina saboda yanayin makka ƙeyen makkawa ƙurayshawa haka ake kira su ba makkawa ake ce musu ba ƙurayshawa ake ce musu ƙeyen ƙuraysh ƙuraysh ƙabila ce saboda jini ne ana cewa ƴaƴan fihir bin malik ne fihir bin malik shi ne ƙuraysh ƴaƴansa sai ana ce musu haka to wannan ƙabila da ta zauna makka cikinsu annabi ya fito amma su bayan ƙabilan ƙuraysh a cikinta kuma akwai ƙananan ƙabilu gida-gida kuma sun kasance suna alfahari da gidajensu saboda haka sai suka ci a kan wannan annabi a kan cewa ga ɗaukaka ta zo amma kuma a gidan hashimawa saboda haka sai aka yi hashimawa ca da nufin cewa kada ma saƙon ma ya ga hasken rana suka dunga tursa su annabi har ƙarshe dai suka kore shi nan ba ainihin koren da aka zauna aka rubuta ka da aka ce fita gari ba wato ya zama shi dole ya bar gari ya hijara zuwa madina su kun madina suka mutanen madina su ma kun ba madinawa ake ce musu ba dacin su ma ƙabiloli ne guda biyu aus da khazraj su ne mazauna tsohon garin madina ana ce masa yathrib zuwan manzo Allah suka canza magarin suna zuwa madina ma'ana birni daga madinatun nabi birnin annabi madinatun nabi ne sunan garin sai ana cewa madina kawai a takaice birni amma birnin annabi ma'ana to su aus da hazara sai suka karbi annabi hannu biyu suka mai rabar da shi kuma ba sun karbe shi ne a matsayin dan gudun hijira ba sun ba shi mafakan siyasa ba a'a sun karbe shi ne a matsayin shugabansu jagoransu ba kuma kawai fahaz ba shugaba jagora na siyasa ba a'a a matsayin da Allah ta'ala ya yi masa na manzonsa sallallahu alaihi wa sallam to wannan sai janyo ƙidaya ana yi da hijira ne maimakon wani lokaci kamar a ce to shekarar da aka haifi annabi kafin nan su laraba sun kasance suka riƙa yin ƙidaya da abin da ya shahara kamar yadda mutanen mu anan suka yi a dacin suka yi rawan ƙidaya da abin da ya shahara in abu ya shahara sai a riƙa yin ƙidaya da shi aka ce har ma yanzu mai waya ya ɗan kau a 'yan shekarun nan amma ko lokacin da muka yi ƙidayen mutane mun ƙidayen mutane 1973 an ba mu wani irin
jerin wayansu abubuwan da suka auku a wasu shekaru don wasu ka ce ma mutum shekaran ka nawa ba zai fada ba sai ce an haife shi sarki wani yana da shekara uku to sai aka nuna mana shekarun da aka nada wayansu sarakuna don wasu na kiraya da shi ko kuma akwai wayansu yunwa da akwai wata yunwa goso ta yi rashin sa an ce mata wayar goso amma kuma ba wake in ka ji labarin yunwa din wai ba daga goso din yunwa ta fito ba a goso ko ake samun abinci a lokacin to amma kuma sai mutane suka ce mata wayar goso me yake a ce duk da goso sai magani ne bai kamata a ce mata wayar goso ba amma dai haka suka faɗi to wai su saboda an yi yunwa din akan mutane suka kiya shekarar da aka yi wa mutane suka zuwa goso ta zuwa a guje saboda kai a ce shekara ta kaza to irin wayannan kamar yadda muke mutanen mu suka yi ana haka na Laraba suka zunci suka yi saboda haka lokacin da Abraha ya kai hari a Makka da nufin rusa Ka'aba da sojojin su akan giwaye alhali ba a saba ana hawan giwaye ba su a wurin su su abinda suka sani ana hawan raƙuma ne da dawakai to sai ga Abraha ya zo da giwaye saboda haka sai suna cewa shekarun giwa to wannan shekaran kuma aka haifi annabi saboda haka sai ana cewa shekaran annabi sai a ce an haifi manzo Allah a shekaran giwa bil hasil ma kariyan da Allah ta'ala ya yi ma Ka'aba duk da Allah ta'ala ya kare Ka'aba ne mun yadda amma babban kariyan da ya yi ma Makka sanadiyan ansa albarkacin annabi saboda lokacin manzo Allah yana ciki in aka rugurguza garin har da shi annabin da ke ciki in ba haka ba Ka'aba ai Husayn bin Numayr Allah ya tsitsine masa albarka dubu dubatan dubai ya rubda Ka'aban ya baje ta kuma Hajjaj bin Yusuf la'anonin Allah ya tabbata gansa shi ma ya rusa Ka'aba ya harbe ta da majejewa a daga duwatsun bayan garin Makka ta kuma rubdau aka baje Ka'aba zo sojojin Yazid suka baje ta Yazid inda ke cewa ba kuna tukawa kuna da Ka'aba ba kun ce wai tana da tsarki yace zan hau kanta in shage yan gatsiya to ta mana kana iya cewa to ya aka yi sojojin Yazid suka iya rubda Ka'aba amma kuma Abraha ya kasa rubdewa sai mu ce maka akwai annabi akwai manzo Allah a cikin mahaifiyarsa wannan cikin mu'jizojin annabi kariya ga annabi sai Allah ta'ala ya tunkuɗe ma mutanen Makka wannan sojojin Abraha Ashraf sarkin Habasha ko kuma ba sarki an ce shi Abraha Ashraf gwamna ne ma gwamnan Yaman ne amma lokacin Yaman din tana ƙarƙashin Habasha saboda haka a wani lokaci aka ce mishi sarkin Habasha amma dai ba sarkin Habasha ne su yana ƙarƙashin sarkin Habasha kamar yadda shi Husayn bin Numayr ya idan ya ce wa sojojin Yazid ko kuma Hajjaj bin Yusuf ana iya ce musu sojojin Abdul Malik bin Marwan ko sojojin Banu Umayya sun harba Ka'aba karo na biyu to ina dangane da abin da ya faru in abu ya faru ya zama muhimmin abu yakan zama mutane na amfani da shi wajen ƙidayar kwanan wata su ce a shekara ta kan saboda haka shekaran giwa muhimmin shekara ce ana iya cewa lokacin sai suna su cewa shekaran giwa an haifi manzo Allah shekaran giwa saboda haka lokacin shekaran giwa yana da shekara 40 aka yi masa wahayi a lokaci kuma shekaransa shi ma 40 tunda a shekaran giwa din aka haife shi farkon shekaran giwa kafin nan dai kasance suna kidayensu da wayansu waƙoƙi da suka auku kamar a ce
harbul hijab sun yi yaƙoƙi daban-daban wanda suke fice akwai yaƙin da ake cima harbul hijab akwai kuma yaƙin da suka daɗe suna yi harbul basus ya shekaru ana yi da irin wa'irin saboda haka mutum yana iya sa ƙidaya da cewa lokacin da bayan an yi an fara yaƙin kaza da ke ko bayan yaƙi kaza da shekara ka to mutum na iya tambayan to me yasa hijira ya bi zama shi ne aka yi amfani da wajen sanya ƙidayan musulmi maimakon wata waƙiya tunda akwai waƙoƙi da yawa alal misali haihuwar manzo Allah ana iya cewa milad kamar yadda nasara suke ƙidaya suna cewa bisa miladiya ne haihuwar annabi Isa alaihi salam suna cewa yau wannan ƙidayan da muke yi ƙidayan shamsiya 2011 suna cewa daga haihuwar annabi Isa duk da yake cikin ba'adin kiristoci ma yanzu suna sa ayan tambaya dangane da wannan to amma dai akalla dai an karɓa a matsayin daga haihuwar annabi Isa ne har ma sukan ce kuma kafin haihuwansa da bayan haihuwansa to har wannan al'ummar musulmi na iya cewa kafin haihuwar manzo Allah da bayan haihuwansa ko kuma daga lokacin da aka yi masa aiki bayan ya cika shekara 40 ya zama sai a fara ƙidaya a ce shekara kaza kenan kamar yadda mutum yana zuwa za a ce shekara ta kaza bayan aikin annabi abu kaza ya uku bayan aikin annabi da shekara kaza to ana iya yin ƙidayan ya miƙe har zuwa yau ɗinmu a ce daga yanzu sai mu ƙara shekara 13 kenan akan wannan hijira ɗin sai ya ba mu daga lokacin aikin annabi inda ƙidaya muna yi daga lokacin aikin annabi ne kaga sai yanzu mai zama 1400 kenan maimakon da 33 sai mu ƙara 13 sai mu ce da 46 ke daga aikin annabi in kuma daga haihuwansa ne sai mu ƙara 40 akan wannan maimakon da mu ce 1446 muka ƙara wasu 40 sai mu ce da 86 kaga ya zama daga haihuwar annabi kenan to wa haka ba to kuma har wallahi ana iya cewa wata waƙiyan kuma kamar badar ita ma waƙiyan badar fitacciyan waƙiya ne don na nema waƙin wani ofisa na soja wanda ya musulunta alhamdulillah ya musulunta a hannuna to amma kafin ya musulunta din bayan ya musulunta kai muna magana sai ma ba shi labarin badar sai ce haba gaskiya ba a wo college bayan za a yi a jarabawa ba tambaya dangane da badar ba ina ba shi bayanin yadda yakin da adadi da yadda aka yi ce ai duk lokacin da aka yi jaraba sai badar ya fito yanzu ya gane muhimmancin badar wato su a makarantar soja ana ke koyar da yaƙoƙi dabarun yaƙoƙi ana kawo badar da Uhud ya ce da wanda sai ba a kawo badar da Uhud a cikin jarabawa a cikin ana koya masu yaƙoƙi fitattu saboda haka badar yana cikin abin da ake ce ma landmark a ce mashi ainihin idan akwai wani irin jerin tarihi da akan yi a mashi timeline a yi tafi tun daga Adam a bishi a rika nuna muhimman abubuwan da suka auku to akwai abubuwan da suka faru a tarihi wanda suka zama sun canza tunanin mutane a tarihi sai su shiga ciki akwai abubuwan da suka shiga tarihi lazim tarihin duniya ma gaba daya sai an sa shi a ciki saboda abin ya shafi duniya ma gaba dayanta to badar ma yana ciki saboda haka ana iya sa badar ko kuma wani abu daban to amma sai ya zama da hijira ne to da yake addinin nan an sha hululu da yawa mutane sun zo sun
sun jingina komi ya zuwa waɗansu mutane sun ce su ne asalin komi, saboda aka hijirar nan ma an ce wai wani ne ya ba da umarni a riƙa yin ƙidaya da hijira, wai aka ce masa to ayi da aiwan annabin ya ce la mafi, aka ce to ayi da Badr mai ce la da hijira za a yi, sai ya wai zauna shi saboda shi sarki ne. To ni ban san shi sarki zamani da ƙidayan da muke yi, sai mu tambaye ku yanzu da muke ƙidayan da muke cewa hijira 1433 da muka shiga da kuma ma'afurin da muka karanta cewa akwai ma'addu'an ƙarshen shekara da alƙawarin sabon shekara, to sai mu ce muku wannan shi ma shawara aka yi aka tsara shi ko ku addini ne? Za mu tambayi mutane masu cewa mutanen da suke ce mana cewa wani ne ya sa hijira, sai mu ce to muna tambaya shi hijiran nan addini ne ko ba addini ba ne? Me za su ce mana? Za su ce mana addini. To sarki wane ne ya zo da addini? Hadda za ku ce mana gashi kuma lokacin sarki wane ne? Shi lokacin da annabin ya zo bai yi ƙidaya ba ne? Shi bai yi ƙidaya ba ne? Wai sai su waɗansu ma ruwan sai suka ce lokacin ma da annabi ya zo Madina a lokacin sai wane ya fara rubuta hijira, ya ce shekara da ya bayi. Amma wani shi annabi ba ya rubuta hijira, a lokacin annabi ya riƙa rubuta wasiƙu, ya rubuta wasiƙu kuma ya sa tarihi, an rubuta wasiƙu zuwa sarakuna zuwa wata mutane daban-daban. Ka duba ma'athura za ka ga cewa manzo Allah ya ce rubuta tarihi kaza ga watan kaza ya sa da hijira. To ya za a yi wani kuma wani a ce a zo a ce mana wani sarki wane ne ya zo ya sa hijira? Amma dai addinin nan dama ya saba shan hululu kawai, sai kawai ainihin ai kokari a nuna cewa za a ba waɗansu credit akan matsayin cewa su ne suka yi addini. Shi ku addini ba kawanne ne ba ne, ba an yi shi ba ne, an aiko da shi. Addinin nan an sana'anta shi ne, masunu'i ne, akwai factory ɗin yin addini, aka je aka sana'anta, ko ku shawara ne, ko majalisa ne, ko dikiri ne, ko bill ne aka tattara, ko sai da ake yin doka a majalisar dokoki, ko sai aka adama da abin da ke ci mabatu a tattauna. Idan majority sun goyi baya da ɗan kwaskwarima da sauransu, to shi kenan sai a ce yanzu ya zama doka, sai a kai ma shugaban ƙasa kuma babban kwamandan soja sai ya sa mata, to sai ta zama doka. To haka ake yin economical laws, canon laws haka ake yi. Suna cewa in kuna da shari'a mu ma muna da canon. Kanon la karman larabci ne, amma ya zama sun mashi shi ingilishi kanun su ne suke ce mashi canon, kanun ne. To shi wannan kanuni din da suke yi ainihin sai a ce Baba Roma sai ya sa hannu, to ya zama doka. Al misali yana iya sa hannu cewa yanzu an zartar wane waliyi, shi kenan waliyau ya walince. Ko ɗansu an suna na hanya za a maishe su waliye, ba su zama waliyan tukuna, sai daga baya in an sa hannu to su zama waliye, akan fara su zama biles tukuna. Nan ma Nigeria ko wani muna da wani ya kusa zama wali, yanzu an sa mashi biles an shirya nan gaba wani za a tabbatar da mashi wali taka ya zama wali shikir. To in Baba Roma ya sa hannu ya zama kanuni, haka wala kuma yana iya sa hannu ya yafa wasu zunubi, ko da tun aka aikata zunubin kamar yadda aka taba aka yi yafe mai Yahudawa Daisai, wanda suke cewa Daisai wai mummunan zunubin kashe Ubangiji, to sai aka yafe musu duk da Ubangiji suka kashe. To ainihin kawanan nan addini kenan. To tambaya mu ma namu haka nan ne? Mu ma kawana shi ake yi? La, mu namu hayi ne. Addini daga wajen Allah ne, wahayin sake shi manzon nan da ya zo ya isar da sako, Allah ya masa shaida
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. بايا فرشي ده صاري وحي ني ake masa duk madancin da manzo Allah yi ba alqur'ani kadai ba don wasu akwai wasu mutane da an ga masa wannan sai su ce wai alqur'ani ba banda hadisi to da yake ku kuna da kululu kuna cewa hadisi abinda annabi bai faɗa ba a ce ya faɗa amma in ya tabbata annabin ne ya faɗa to wahayi saboda shi ma yanda ba na hawa sawa'un ku koda manzo Allah ya fusata ko yana murna duk abinda yake ko ma yana ba ko annabi ba yayi ma yanda ba na hawa in ko illa wahayi to sai to mu addinin mu wahayi ma mun muka sani kenan Allah ne ya san addini shi ya gaya mana shi ya san menene daidai ce mana gashi amma ka ba za mu sani na mun lokacin ya umurce mu wani abu a dunkule mukan sa hankalin da Allah ya bamu mu riƙa yaye hikimomi mu gano wasu hikimomi da Allah ya sa hikimomin da ya sa Allah ya ce wannan ai wannan ko kuma ya ce mana mu bari sai mu dunga bincike mu kai mu ga waɗansu dalilan da ya sa aka hana mu amma ba mitin aka yi aka ga cewa wannan abu saboda amfaninsa yanzu ya zama wajibi ba ko kuma wannan abu saboda rashin kyansa yanzu ya zama haram ba haka addini mai zo to yanzu dun kokarin mutane su nuna cewa addinin kamar haka nan ne sai suka sa har da mutun hijira suka ce wai wani sarki ne ya sa hijira din kuma a wannan daidai wannan lokacin sai kaga suna sun bayyana suna taiba ma wannan sarkin ko shekaran jiya ina kallon talabishin naga wani malami yana tawazi yana dangane da shi shiga sabuwar shekara nan yana ta tsaye ina tsaya kuma ina ta sauraron shi wa'azin da daɗi amma dai kuma wasu abubuwan ya faɗa sai ka ji tausayi ji tausayi shi ma ya jingina ma hijira ɗin nan yace kaga dalilin sa wannan sarki mai dubun daraja yasa wannan rana yasa ilahin musulunci da hijira wato wani hikima ne Allah ya sa mu shi ya gano muhimmancin abu to shikenan haka aka koya masa addinin amma lalle ba wannan sarki ne ya sa hijira ba annabi ne ya sa hijira to tana aiwa lokacin sarkin ya an rubuta takarda za a yi aka nemi a sa wani tarihi daban amma an ce Amir Rukmini ya ce ma wannan sarkin cewa ya sa hijira ne lokacin da ya rubuta takarda zuwa wani basaraki sai aka nemi a sa to wani kwanan wata sai Amir Rukmini ya ce mishi ya sa hijira ne to sai ya sa to daga nan sai ta zauna cewa wai shi ne fara daidai to muna iya duba hikiman me yasa da hijira ake kiraya wannan na yanzu na riga na tabbatar muku ba da dogon bayani ba kan cewa hijiran nan addini ne addinin nan kuma annabi ya zo da shi saboda haka wa yasa hijira ya zama kwanan watan musulmi ko gaya mini annabi ba sarki wani ba to me yasa hijira ya bambanta a cikin abubuwan da suka faru waƙoƙin da ana iya ɗaukan su a matsayin abin ƙidaya alal misali shekaran giwa ko mu ce mishi miladin nabi duk wanda muka ga dama muna iya cewa masa amul fil ko miladin nabi duk dai abu guda lokaci guda ne sai dai a zaɓi sunan da za a sa mishi su a larabawa kafin aiko annabi suna ce mai shekarar giwa ne sai da su ce a ce an haife shi a shekarar giwa to muna iya ce masa milad me yasa ba a ɗauki miladin nabi ba me yasa kun ba a ɗauki aike ba me yasa kun ba a ɗauki badar ba sai aka duk da waɗannan duk waƙoƙi ne masu muhimmanci a tarihi sai mu ce wannan iktishabin hikima kake kokarin yi kamar da ce muku an umurce ka da abu kana iya ganin hikima da duba ka ga hikima da ke ciki an hana ka abu kana iya duba ka ga hikima da ke ciki sai mu ce daga cikin hikiman sanya hijira hadda nuna cewa addini yanzu ya sami gida wanda yake gidan sani
domin lokacin kafin haihuwar manzon nan sallallahu alaihi wa alihi jahiliya ke iko ta baje kolinta jahiliya na ta kirisa yadda ransa ya ga dama ba mai taka masa burki ba mai ja masa linzami linzamin jahiliya to lokacin da aka haife shi yanzu haske ya bayyana na cewa ainihin albishir hasken albishir za mu iya cewa albishirinku wannan manzar wanda zai ceci duniya an haife shi don haka an ga sauye-sauye a yayin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam misali a nan an ga haske ya cika sassan duniya an ce wani bayahude cikin rahiban su malaman su ya fito ya ga wannan haske ya ce to lalle wannan annabin na ƙarshe an haife shi ku ya ga haske wajen nahiya kaza a duk abincika kama-kama har suka kai ga makka suka tambayawa aka haifa a dare kaza aka ce lalle akwai wani jariri da aka haifa a cikin Banu Hashim su wayannan malaman yahudu wannan babban malamin yahudu an ce ya tsufa ana ce masa sunansa Yusuf sai suka tafi tare da wasu dattawan Quraysh gidan da aka haifi annabi suka ce a kawo musu jaririn nan da aka haifa aka ga masa sayyida Amina cewa ga wasu dattawa sun ce a fito musu jariri ta bayan aka kai musu da shi wannan Yusuf din bai hude ya gani aka ce sai da ya fadi su ya ce wannan darajar Quraysh Isma'ila ya kai Isma'ila ko ka tafi da shi su sun dauka zai zama ba Isra'ila waya su mun bakin ciki cewa wannan shi ne wannan annabin amma kuma abin da kai ci ba Isma'ila ne ba Isra'ila ba don su sun dauka zai zama ba Isra'ila to kuma daga cikin abin da aka gani har da sunkuyan gumaka a ranar daren da aka haifi manzo Allah da kuma faduwan katangan Kisra wannan wani hamshakin fada na gan shi a hoto abin al'ajabi har yanzu yana da turan da tun yanda tsoro ne babban tsoro amma ba al'amudai ban sai da suka iya yin wannan tsoron ba ba al'amudai tun ruwan tsoro sosai amma ba turakun da suka tokare shi kuma babba sai rannan ya burma to inda ya burma turan da aka yi bai annabi yana nan har yanzu hoton da na gani na gan shi a hoto mai motsi ne a talibishin ne to har an bashi yana nan ya zama tarihi yanzu to na an sha mamaki wannan suna ganin gini da ba su san akwai irin shi ba a lokacin a duniya kawai sai aka ga ya burma kuma akwai wutan Farisa wanda aka ce ba tun da aka kona ta ba ta taba mutuwa ba ran da aka haifa annabi sai aka ta mutu suka zuba mai suka hura ina ta mutu ta kama suka ce tun da wutan nan take ba ta taba mutuwa ba amma ran nan ta mutu amma ta ci gaba da ci amma akalla ranan haihuwar annabi ta mutu to abu da abuwa da daman gaskiya da aka gani kun ga haihuwar annabi muhimmin abu ne amma me baya ga haihuwan annabi mene ya ci gaba da iko a makka da sassan duniya duka ku gaya mini kafirci ke iko saboda haka wanzu yanzu albishir ɗin haske ne na tafi to ana nan bayan shekara 40 bayan ya cewa ma ɗora Hajar al-Aswad a mahallinsa shi ma Landmark ne na tarihi wanda manzo Allah yana dan shekara 25 aka ce ya dora Hajar al-Aswad a mahallinsa to ana nan bayan ya cika shekara 40 aka yi masa wahayi yin masa wahayi shi kuma ya canza duniya gaba daya yanzu hasken nan da ake jira hasken yanzu ya bayyana da can albishir ne aka gani yanzu ko an saukar da wahayi wahayi muhimmin waƙa ne don a lokacin an ce aljannu shedanu sun je wajen babban su a hayar kwatansa
capital in Iblis others an ce yana kawo ruwa ne suka je suka ce ya sayi duhun waya mola jisu wani abu fa ya faru su ya ce mene ne suka ce ai kofin sama duk an katake da sukan tashi sama har su je su jiwo labari yakan kasance bayan yakan kasance wato ainihin shedanu sukan hau sama har su ji labari su ji ai labari mala'ikuna cewa za a yi kaza ko ku a wuce kaza sai su maza masu su gaya ma boka sai boka ya faɗi wani abu sai a ji labari sai a ji bayani sai kuma a gaya auku abin da ya faɗa saboda su aljannin da yake gaya masa ya hau sama ya ce turanin da suka hau sama sai ga an katange sama ba ta inda za a bi duk ko ina mala'iku ne da wani shedani ya nemi ya kotsa sai a bankaro shi suka ce kai an fa cike sama fada masu gane matakan tsaron ya yi tsanani mai ke faruwa ne shi ne suka je suka ce ya sai ido mu ya mola akwai ba matsala ko ina harisawa harisawa mala'iku sun tsara sama ba san mai ke faruwa ba to sai shugabansu Iblis ya ce a zo mashi da ƙasa turbaya na kowace ƙasa aka ɗebo masa ɗebo suka nan da suka bazu suka ɗebo masa sai su bashi wannan sai ya sansana sai ya wargace ba nan ba na ina ne turban ina a ce naka ya sansana sai ya ce ba nan ba sai da ya sansana na maka sai ya ce ina ka ɗebo wannan aka ce maka ya ce to nan ne kuma ku tashi mu ci sai suka ranka sai maka ya ce wani abu ya faru suna zuwa maka suka samu duk mala'iku sun kewaye maka ne haramin maka ba shi ne Iblis ya tsaya rasa da zai makan ma an hana shiga sama an hana sawa sama makan kuma an hana shiga sai ya koma ya zama tsuntsu wai kuma kurda sai mala'ika Jibril ya ce dawo maki ban kaɗo shi sai ya ce a Jibril ne me ke faruwa ne ya ce an yi wahayi ne ga manzo Allah ce an yi wahayi ce Jibril na san kai mai faɗan gaskiya ne ba yanzu ake kai gare ka ga man gaskiya ina da rabo a kan wannan mutum ya ce ba ka da rabo ya ce al'ummansa ba ya ce sai dai bayan ba shi ya ce to zan jira don haka da rasuwan manzo Allah ya zo ya kambaci rabonsa ya fita yana murna ya ce haba wannan annabi ne ya zo ban ɗibi rabona ba wannan ne za a ce ban da amma sai da manzo Allah ya bar duniya bayan wafatin annabi ran da manzo Allah ya wafati ba a yi jana'izansa ba shedan ya zo ya kambaci rabonsa ya ce haba ni na wasa ne wan mutanen wani annabi ne ban fatar ba wannan ne za a ce ba to sai kan fice rabonsa saboda ku kun ga wahayi muhimmin abu ne randa aka wahayi mutum muhimmin abu ne amma ko bayan da aka yi wahayin nan wannan haske bayyana Quraysh sai suka ci a kan shi suka ce ba zai ga haske rana bayan da za a yi wannan haske bayyana ya bayyana amma ba za shi ko ina ba sai sun rufe abu illa dafanan dafanan sai sun bizne wannan haske ɗin suka yi ja suka hana ya zama ba wanda ya imani shi a gidan annabi na ɗaya da na biyu da na uku a wani ruwa ana cewa Abu Dharr al-Ghifari shi ne na hudun musulunta ana cewa shi ne na hudu ko suna cewa shi ne na biyar ko suna cewa shi ne na shida nan to shi ne kawai wanda yake farkon wanda ya musulunta a wajen Quraysh kuma mu ce a wajen Banu Hashim don an shekara bakwai ba wanda ya musulunta sai Hashimawa sai ku na gida kamar Zaid bin Haritha yaron annabi
saboda sai a gida annabi kawai ake addini da ce ana kirkirin ana cewa ai bai isa ba ai ba zai yi ba ai sai mun ga wayansa saboda haka mun muka tambaya muka ce to lokacin da aka yi manzo Allah wahayi tambaya me ke iko da makka musulunci ko kafirci yawa kaka fito daga kafirci ne ke iko duk da an aiko annabi amma su suke da iko sai suka kabo abu doka suka ce lalle ya daina abinda yake wai sai ya daina a zauna lafiya saboda wannan abinda ya zo da shi ya sha babban da abinda suka gada iya yi da suka ce ma wai ya yi rida ya zo da bid'a ya yi rida daga addinin annabi Ibrahim wai su suna kan addinin annabi Ibrahim ne tsintsadin amma kuma ka suke mutane wanda Allah ta'ala ya ma annabi Ibrahim shaida wa ma kana min al-mushriki addinin sa hanif tutar mai kakke shi ba mushriki bane amma su mushrikai ne wasu sun ce su addinin annabi Ibrahim saboda haka da aka zo da addinin Ibrahim ne sai suka ce an yi ridda to suka ce kuma da abin ya kiwa suka ce to yanzu a yanke ma Hashimawa aka tattara su aka fitar da su daga gidajensu aka kai su wani kwazanzamo tsakanin dutse da dutse ba gida aka zuba su na shekara uku ba a siye daga wajensu ba a siyar musu ba a auren matansu ba wata hulɗa tsakani da su a tsanani ya tsanani manzo Allah ya umarci wasu ba a ne sahabbansa da su hijira zuwa Habasha ya ji labarin wani sarki mai adalci wanda ba a cutan wani aurensa wasu mutum 80 da yan kai ciki ba'anin su har da iyalansu mata suka hijira zuwa Habasha to sannan da ƙarshe aka umarci wannan manzo ya bar Makka sannan ya hijira zuwa Madina to amma da ya je Madina to bai ma ji a matsayin dan gudun hijira ba kun san dan gudun hijira shine wanda ake ya gudu ya je wata ƙasa aka bashi mafakar siyasa wanda ake ce mafakar siyasa political asylum in aka ba mutum mafakar siyasa wani lokaci ana gindaya mashi sharuɗa cikin sharuɗan sai a ce ba zai shiga sha'anin siyasa ba kamar da farkon zuwan Imam Khomeini kudusa suru farkon zuwan sa Faransa ta kafa masa dokan banda magana da 'yan jarida amma daga baya